akwai wata aljana da suke turo min ita yan baba za su turo min ita da dinka min kala da kalo chaka yati haka zan dinka gani a haka dan in gaya ma ko kuma na dan samu kuɗi na kamar na ci 1000 ko 2500 haka zai ta ziga wani lokacin ai mun dukan tsiya lillahi lazi mutumin da har wanka da ruwan giya akai masa shi ba raudin wanka da ruwan giya akai masa aka ce za a bashi 500 da shi 500 suka bashi yayi alwala da giya me wani abubuwa na gore wane ne ba mu haƙura ka ce fa baby gaskiya ba zan iya rayuwa ba kai ba abinda nake ganin koyan mu gudu mu je wani wajen a ɗaura mana aure ko kuma mu tafi hukumar hisba saboda suna da alhakin hakan ba zan iya rayuwa ba kai ba mu gudu ba kika ce kai wanda muke ci ka zo gurin kuduwa 2000 me zai yana wace 10,000 20,000 ko 5,000 shi ne ba ka sai ka jira Allah mai zumudi duk wani gudun ka aikwa an fi ka ango lamba ɗaya na'am dauki dan girman Allah ina zan samu wajen yan akori kura wajen masu akori kura akori kura ka da dauka zan saki mai daki na ne man azara bur dan Allah ka taimaka min da Allah sai in tsaya i kashe ni ɗaya dai za ka ɗauka ko dauka to je ka Allah na daddatsa da daddare bara mar kai zan yi da wannan to bayan shikenan na gode an kuma ya bara ma ne sai ma da ko kuma ko zaka samu wulbaro ka ara min 40 da Allah